'yanci da kuka gani masana sun ce itaciya ce da jini ake shayar da ita, da jini ake shayar da ita. So inda ya daga kwali ne da Allah kawai wanda ya kare min magana. Amma idan a fito ne ba za a dawo ba sai da 'yanci, wannan ku kira ni. Ba wai a fito a je a dawo an jima ba, a'a wannan ma ku kira ni. A fito a tafi a je a dawo da 'yanci a kira ni. Amma maganar a fito a je an jima a dawo ku daina kirana. Kwali kuma wanda ya ga dama ya daga, wanda bai ga dama ba kai ya daga. Wanda ya san amfaninsa shi ya daga, amma wanda bai san amfaninsa ba ku kyale shi. Shekaranmu nawa yau, kullum kwalin muke daga, maganganu muke yi. Kun manta irin yanayin da muke ne? Muna tsakiyar mugayen azzaluman shugabanni ne wanda zuciyarsu a ƙeƙashe take. Mutanen da sun yadda mutum 1000 su mutu a kan su ci gaba da mulki, su kace daga a kwali. Mutanen da in za a hau mulkin ma ta'addanci kala-kala za ga ana yi, su kace daga a kwali ka ce wasu tausayinka. Duniya kake nuna su da duniya abin da suke so ka kasance a cikin. Malamai da muke da su da yawa daga cikin su ban ce duka ba, su suka bakku a cikin wannan yanayi. Kuma ku ci gaba da girmama su da yawansu, wallahi ba za a fita ba har abada. Akwai malamai na Allah suna nan har sun magaji da magana sun ja bakin su sun shiru. Amma malamai kullum dan siyasa zai bata abu 1000 yayi ɗaya kaga wai malami yana yabansa. Ina ya cancanci yabo? Ina ya cancanci yabo? To da Allah ko duk wanda zai daga kwalin sai ya daga. Amma zan ce in zo mu daga ko in daga ma ka daina kirana. In fita ce mu fita, kada mu dawo kowa ya sallama da gidansa da iyalansa da 'ya'yansa a fita. Ka a dawo sai da 'yanci, a dawo da rai da 'yanci, ko kuma a dawo ba rai da 'yanci. Wannan duk muna maraba da shi, amma ba na maraba da wani in yi rubutu in daga ko in nuna ko in waye. Ban kuma ce waɗanda suka yi ba su san me suke ba, amma ni ana wa ganin ni in ne haka ban san me nake ba. Kawai shi kenan na zama ɗan amshin shata, kawai rubuta a social media kawai ga abin da ake ciki. In na yi magana yanzu zai ce ai ta nan ake farawa, waye gaya ma? Shekarar yau muna gun, ba mu wuce gun ba. Malam in za ka ajiye san katifa da gado da AC da san kasashen turai da waye, kuto a cunkushe a yi abin da za a yi a zo a yi. Nan mutum zai fito ya zo ya yi face-facen, ya yi kace-kacen, ya yi duk abin da zai yi. Talaka ya bashi shi kadai in an kama shi. So mu muke son rayuwarmu a haka, so kowa ku kyale shi ya zauna a haka. Amma wallahi kowa ya sani, na rantse da Allah, inda wannan tsintuwar ce da ake yi a daji ko a makaranta, wallahi ba ta wuce kowa a tsince shi ba. Wannan shi kawai za mu gaya muku. Mun samu shugabanni wasu iri, ba su da imanin ka raga musu kwali su da tausayinka. Ka je a majalisa ana magana a mai suke a majalisar? Hira ce fa, kowa zai tashi ya faɗa abin da zai. In ka faɗa an yi wani constitution wanda baki ɗaya zau kai magana, gobe ya kamata a ga maganar ta yi amfani, amma ba za a ƙara kula maganar ta ka sai shekara 2, 3, 5 ko ka kusa sauka ko ka ma sauka. Haba jama'a, Allah dai ya iya mana wannan duniya da muke ciki. Allah ya sa mu batta lafiya. Amma wallahi tallahi, wallahi wannan kwalin da ake ɗagawa kawai ɗaga shi ake. Duk wanda yake ganin shi ne maganin matsalarsa, shi ya je shi ne maganin matsalarsa. Ka rubuta whatever you want, amma ni ba wannan kwalin ne maganin matsalata ba. Idan kun yadda mu fito kan mu dawo sai da 'yanci, fine. In ba ku yadda ba, dan a fito a je gobe a dawo ma ni bai dama, ba na so. Kan ma wanda ya kira ni, ko a fito a je an jima a dawo, bai kan wanda ya kira ni. Allah ya sa mu dace.
ubangiji ya shiga lamarinmu. Su waɗanda aka ɗiba Allah ya kubutar da su, don Allah kaɗai zai iya wannan aiki. Mu kuma waɗanda ba a taɓa ba Allah ya kare mu. Wannan mutane da suke wannan abun ubangiji ya san su, kuma shi yake daidai da kace-kace da su. Mu kuma ina ba mu shawara, abubuwan da muke yi mu gyara. Iri-iri mai laifi baya jin kunyar bayyana laifinsa. Macuci mai cuta ko zina ko karuwa ko kowa baya jin kunyar yi. Wannan malamai ne suke cutar ku, suke yaudara ku. Ƙarya ne, annabi ya faɗa wallahi. Duk lokacin da laifi ya bayyana ƙarara a fili, na rantse da Allah waɗannan abubuwan su ne suke zuwa. Mugayen azzalumai, rashin lafiya ta rashin kan gado, kashe-kashe, yunwa su ne suke zuwa. Yanzu wani kalar sabo ne ba a bayyana shi a fili. Duk sanda tauye mudu ya bayyana, su ne dai suke zuwa. To jama'a mu yi wa kanmu hisabi tan kafin mu bata kanmu lokaci. Shugabanci kuma shugabanni, daga radda kuka gyara ma za ku ga Allah ya sa muku shugaba mai albarka. Haka rayuwar take. To man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Amma mutane ya kamata mu gane cewa ba kwali za mu ta daga ba. Ba kwali za mu ta daga ba. Gyararraki ne za a yi su a aikace. Wanda yake ganin shi kwali ne solution ɗin rayuwarsa ya je ta daga. In ban daga ba ruwanka da ni. Ba abin da ya dame ka da ni. Na ci ban ci ba, wani ya ci bai ci ba abin da ya dame ka. Allah shi ya san daidai. Yawwa, Allah ya sa mu dace.